Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du ‘yan uwana musulmi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina so amfani da wannan dama a gurguje domin in saki sako zuwa ga lokacin al'ummar musulmi musamman mu al'umma arewa wanda in ba a manta ba muna cikin wani yanayi da kuma hali da abuka samu kai dangane da tunkaran babban lamari game da wannan ƙasa namu ita ce zaɓe da za a yi a nan da 'yan watanni masu zuwa. To ina so amfani da wannan dama in saki sako kaman guda biyu. Sakona na farko sako ne zuwa ga ƙungiyar Kwankwasiyya wanda jagoranta shine mai girma Dr. Rabiu Kwankwaso wanda yake tsohon gwamnan jihar Kano. Wanda yasa nake so in fara da issue nashi shine mutane da dama kamar yadda na saki sakonni guda biyu wannan ina ga shine na uku. Sako na farko da na saki na yi jawabi game da zaben da za a yi tsakanin Atiku Abubakar da kuma wato Osinbajo a wannan Tinubu. Sannan kuma a cikin jawabai na mutane da dama sun ɗanyi korafin cewa me yasa ban yi magana game da Kwankwaso ba. Me yasa ban yi magana game da Kwankwaso ba tare da cewa shi ma yana neman takarar shugaban ƙasa. Kuma wasu ma sun ce me yasa ban magana akan Al-Mustapha ba tare da shi ma yana neman takarar shugaban ƙasa. To ina ba da hakuri zuwa ga 'yan uwa musulmi wanda suka ji ban yi magana akan Kwankwaso ba. A karatu ne wanda aka yi shi yanka aka yi. Na yi magana akan Kwankwaso amma sai dai an yanke karatun saboda kasancewan kar karatun yayi tsayi da yawa wajen ba wa mutane daman su yi sharing ko kuma su yi downloading su kai shi zuwa wani wuri. To dalilin da yasa kenan bayanin Kwankwason bai shigo ciki ba, amma yanzu ina so in aika sako zuwa gare su zuga shi su Kwankwasiyya da kuma shi jagoran nasu Madugu game da wannan zaɓe da za a yi. Shawara ce a bisa fahimta ta. Na farko Kwankwaso yana daga cikin asset na arewa, mana haka yake kowa ya sani. Kwankwaso yana daga cikin asset na arewa, mana yana daga cikin kadarorin arewa da muke da su wa'inda suke da barbashin kishin al'ummarsu. Akwai wannan kyakkyawan zaton a kansa. So shi Kwankwaso abin da yasa ban ba da ƙarfi game da magana game da shugabancinsa ba, na lura da bisa yanayin ƙasan nan akwai abubuwa guda biyu ko guda ɗaya da yake wahalar da dukkan wanda yake so ya zama shugaba. Na farko idan ban manta ba, abin da ya wahalar da Buhari a baya, samun magoya baya a sama shi ya wahalar da Buhari, amma ba wai dan talaka ba sa zaben Buhari bane. To Kwankwaso bai da magoya baya a saman da za su iya dafa masa ko da talaka sun zaɓe shi ya iya zama shugaban ƙasa, bare ya iya kawo sauyin da ake fata yana tare da shi. To kaga a wannan mataki tunda mafi rinjayen mutane idan za a yi zaɓe yanzu ana maganar zaɓen Atiku ne da Osinbajo. So me ya kamata yanzu idan har ya zama da cewa Kwankwasiyya tana fuskantar ƙalubale ta rashin goyon bayan wasu manya, to ina ganin kamata ya yi Kwankwasiyyan nan su haɗa kai da wasu da za su iya kaiwa ga nasara domin a ceci ƙasar nan daga cikin halin kakanikayi. Nan ban ayyana kowa ba, ina magana ne su haɗa kai da wa'inda za su iya kaiwa ga nasara da kuma ƙoƙarin cetar ƙasar daga cikin halin kakanikayi da za ta ci gaba da fadawa. Wato shawara nake bayarwa zuwa ga 'yan Kwankwasiyya saboda abu ne mai wahala shi Kwankwaso a cikin halin wannan yanayi ya iya kaiwa ga nasara ya zama shugaban ƙasa. Illa iyaka za a daidaita ƙuri'u ne a lalata ƙuri'un arewa ya zama da cewa ba mu ga tsuntsu ba mu ga tarko. To ba ma fata irin wannan abin ya same mu. Dalilin da yasa kenan kuka ga na fi ƙarfafa magana akan tsakanin Atiku Abubakar da kuma shi Tinubu wanda dukkaninsu musulmai ne. Me yiwuwa za ka iya cewa akwai maganganu na idan na yi su za ka iya cewa
akwai ko clash ko kuma a samu contradiction a cikin maganganuna. In ma an samu contradiction a cikin maganganuna to ni dan adam ne. Me yiwa akwai abin da na faɗa a baya kuma daga baya na gano cewa kaza ya kamata ya zama. To ta iya yiwa a samu wa'innan cikin jawabai na, tunda ana ci gaba da tafiya ne, tunda kan kowa a kulle yake game da wannan kadiya. Wannan ita ce sakon da yake so aika zuwa ga su Kwankwasiya da mabiyansa, kan cewa san samu ne su haɗa kai da wa'inda suke ganin sun fi dama-dama da ƙoƙarin kishin al'umma da arewar baki ɗaya, su kai ga nasara a wannan zaɓe mai na zuwa, don kar mu ci gaba da tozarta, don kar a ci gaba da zubar da jini a cikin wannan ƙasa namu. Magana ta biyu kuma da zan yi, ina ji wannan in na barta haka, to ina fata wannan magana za ta wadata zuwa ga mutane baki ɗaya, kuma ina fata masu saurare na su aika su sharing ɗin wannan saƙonnin domin ya isa zuwa ga sauran al'umma. Magana ta biyu da zan ƙara shi da ita shine mutane mu farga 'yan arewa. Da ban yi niyyar yin magana kan abin da ya shafi katin zaɓe ba, amma da na ga tashin hankalin da nake ganin muke ƙoƙarin shiga, da kuma irin ƙoƙarin yaƙanmu da za a yi da saka wato da yin laushi da sakankancewa, ana so a yi amfani da wata dama akan mu yanzu, yawan mu zai zama yawan banza. Kana nan a matsayinka na ɗan arewa kana cewa ba ma yi, sewa ne, to sewa nan da kake ina katin zaɓenka. Sannan in ba ku manta ba 'yan arewa, maƙiyanmu suna so su yi amfani da wata dama a kanmu. Wata dama ne suke so su yi amfani da shi? Damar da suke so su yi amfani da shi a kanmu shine, mutane sun ce ba za su yi, 'yan arewa sun ce ba za su yi katin zaɓe ba saboda katin zaɓen da suka zaɓi Buhari me ya magance musu. Wannan yasa ya sake zaburar da maƙiyanmu suke ƙoƙarin su kuma su yi katin zaɓen, domin su samar da shugabanni a ɓangaren su, wanda kuma shugabannin nan ba za su tausaya mana ba za su jibinci lamarinmu ba za su kawo mana ƙarshen matsalolinmu ba. Yanzu an waye gari saboda mahimmancin abin da su suke gani, idan har maƙiyinka bai sadu da ba, bai aje makaminsa ba, to kai bai kamata ka aje makaminka ba. Yanzu a gurare da dama a kudancin nan akwai guraren da yanzu a coci ne, ba wanda ya isa ya shiga coci sai yayi katin zabe. Za ka ga su nan a bakin coci, a wani bidiyo da na gani an yi sharing, za a gansu a bakin coci suna tsaye, duk wanda bai shiga coci ba, duk wanda bai katin zabe ba zai shiga coci ba. Idan har maƙiyinka bai gajiya ba wajen ƙoƙarin yin nasara a kanka, ta ya za a yi kai ko da kai ka aji kai wato ka saki makamanka ka ce ka sallama kanka zuwa ga maƙiyanka. Wannan abin da muke yi ba zai kai mu ga tudun mu tsira ba. Kamata yayi game da abin da ya shafi katin zaben nan, neman yanci ba a samun shi a lokaci ɗaya, kuma ba a samun shi a rana ɗaya. Idan wani ya yi disappointing namu, bai kamata mu saki wai duka maƙiyanmu su samu dama wajen yin nasara a kanmu ba. To ina jan hankalin mutanen arewa game da abin da ya shafi katin zaɓe. Dukkan wanda ya ce ba zai zaɓe ba, ya janye wannan ƙudurin. Da ina daga cikin mutanen da ke ganin zaɓe bai da amfani. To amma wallahi maƙiyanmu yanzu sun yi amfani da tunanin da muka jefa kanmu cewa zaɓe bai da amfani, su suna ganin cewa zai musu amfani. Domin gashi ne yanzu suna tururuwa, suna zuwa suna yin katin zaɓe, suna zuwa suna yanka ba don kuma sai don su yaƙe ku. Sannan mu da muke nan arewa baki ɗaya, ina wasu maganganu ne wanda take zai zama al-isharatu takfi labibi. Laraba suna cewa innamal labibu bil isharati yafhamu. Su nasu da suke kokarin zaba lalatacce ne, mu mun ce namu lalatacce ne, amma fa su ba za su yadda su kyara lalataccen su zaba lalataccen mu ba. To mu ma kenan me ya kamata, mu ba za mu kyara lalataccen mu zaba lalataccen su ba. Saboda haka wannan magana ina yin ta ne alal aini war ra'as. Lalle ina jan hankalin mutanen mu suna so su yi amfani da damar da mu muke so mu zubar da ita, su yi amfani da wannan damar su kai ga nasara game da abin da ya shafi katin zabe. To lalle kowannen mu daga cikin mu, idan ka mafarki kake ka farka, idan bacci kake yi ka farka, wallahi idan ka dauki lamarin zaben nan da wasa, su wallahi ba su dauke shi da wasa ba. Da haka muna jan hankali zuwa ga mutanen mu, lalle mu tashi tsaye, kar mu gajiya. Neman yanci ba a samun shi lokaci guda. Kar dan Buhari ya an samu disappointing a cikin lamarin Buhari, wanda ya sa mu mai ƙasa a guyan mu mika guyan mu zuwa ga makiyan mu. Wallahi bana tsammanin cewa makiyan mu za su iya kawo mana mafita cikin halin da muke ciki. Na farko sai mun hada da addu'a, na biyu bayan addu'a sai mun tashi tsaye haikan mun yi abin da ya dace. Addu'a kadai ba zai mana magani ba, sai mun tashi mun yi abin da ya dace da hannunmu
da kafafuwanmu da duk abin da ya dace da tunaninmu da hikimominmu. In ba haka ba, yadda suke turuwa suke katin zaben nan, wallahi kai ka san dama ce suka samu suke so su yi amfani da ita a kanmu. Yawan mu zai zama yawan banza, yawan mu zai zama yawan banza, yawan mu zai zama yawan banza. To saboda haka wannan jan hankali ne na musamman, shawara ce nake ba mu kan cewa lalle wanda ya san bai katin zaben nan bai je, wanda ya adana kayansa, za su yi kokari su zaɓi nasu, ba za su zaɓi naku ba. To kuma ya kamata ku hada da addu'a. Mu dai kullum muna fata Allah ya ba mu shugabanni na gari, duk wanda zai taimake mu Allah ya kawo shi ko daga ko ina ne. Amma dai akwai abin da ishara yakan nuna maka me ake nufi, akwai abin da ishara yakan nuna maka me ake nufi. Yawwa, wannan ita ce shawara da nake bayarwa. Kar bai kasa a gwiwa, mu dage kuma da addu'a. Kowannen mu, yaran mu da suka kai shekara 18 a tura su katin zabe. In ba haka ba, yawan mu zai zama yawan banza. Suna nan sun tattara bakin coci su, wanda bai da katin zabe ba zai shiga ba. Gashi na a ko ina sun cika shi. A nan arewa ma suke tayin katin zaben haka ce. A ko ina arewa sun je sun cika wajen. Suna so su yi amfani da wannan dama, musamman kiristocin arewa da suke ganin cewa ba za a ba su vice ba, za su yi amfani da wannan dama. Akwai abin da suke so su cimmawa. Saboda haka idan muna so mu ceto kanmu daga cikin musifa, sai mai abba ba mu da wata karfi da ya wuce katin zaben nan a yanzu. Katin zaben nan ita ce karfin talaka a yau, ita ce karshen dabarar talaka. Baka da wata wato ainihin dabara da kake da shi da wata makami sama da katin zaben nan. Idan ya zama malaraba suna cewa idza ja'a ma la budda bihi fa marhaban bihi, da abin da idan ya zama to dole sai an gabace shi, dole sai an yi shi, to a ce marhaban, ai masa maraba, a karba, dole a yi ta a haka. Ya muka iya tunda hanya ita kadai muke da ita. Ita kadai ne hanyar da muke da shi wajen kokarin mu kwato maka mai yanci. Hanyar da muke da shi kadai kenan wajen mu zabi wayanda suka dace cikin wannan tafiya. Wala ka muna fata duk wanda Allah ya ba mu wannan mulkin, Allah ya ba shi ikon yin adalci. Allah ta'ala muke roko ya shiye mishi gaba. Allah ya sa kuma kuskuren da muka yi a baya kan mu sake maimaitawa. Mun yi kuskure cewa wane ne zai iya gyara. Allah mun tuba daga wannan kuskuren. Allah kai zaka iya gyarawa. Allah ka sa wa'inda muke ganin ba za su iya ba, Allah ka sa su ne za su iya. Wanda muke ganin muna ganin cewa zai iya bai iya ba, Allah ka sa wa'inda muke ganin ba za su iya ba, Allah ka juya lamarinka. Qadirun ne ala kulli shay, Allah ka sa su iya. Wannan shine fatan da muke yi a kodayaushe. Wannan shine addu'an da ya kamata mu rika yi a kodayaushe. Jama'a, wannan ita ce amana da nake ganin ya dace in sake ta a bisa halin nan da muke ciki. Lalle mu tashi mai katin zabe. Wannan ita ce sakon. Allah ta'ala ya zauna da ƙasar mu lafiya, ba mu shugabanni na gari, ya mana taufiki, ya mana sabati cikin lamuran mu, ya ba mu nasara. Wannan shine subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.